Mai gida da wata shegiyar ce kake waya? Ina ne? Da wata shegiyar ce kake waya? Da mamanki muke waya babaki. Mama ta wace kenan shi? A'a to. Assalamu alaikum. To, ko ina ka shiga? Subhanallah. Ya na gaji biya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai gida. Amarya. Na san da zuwa. Yawa ya kike zaman gida? An da lafiya. Kina shan zama? Wallahi ba. To ai na ga tun da yanzu kin ga inda ina tare da kai ai ina samun jin daɗi ko? An dama akwai magana da nake so mu yi da kai. Ke to ina son yi. Kai kullum baka da lokaci na su lokacin waya. Bala ni dai na fara tsaruwa da wannan wayar ta. Mai gida ba ni wayan in gani. Wai tawa? Eh mana. Yanzu wai ce kike tunanin ana wani abu da ita? Kai ka bani in gani. Yanzu akan wannan wayar? Eh mana kai ka bani in gani indai ka san kai da kanka ka bani in gani. Shi ne gashi. Ka faɗa min security. 2002. Ya ga ya haƙuri, wadda zuciyata ne take masa isa iya kamata na ku da wasu. So da dama wasu lokutan mata kuna da damuwa. Da kun ga mutum yana danna waya sai ku dinga tunanin ai da wata yake waya da wata waya. Ku ba ku tunanin cewa akwai yanayin kasuwanci da mutum yake musamman da kika san ina uzurin kasuwa na waya. To ai idan matar ka ba ta kishin ka ba ta son ka san ka da nake sa ku. Yanzu dai na ji ba ni waya ka je ki kawo abinci. Sorry. Hello? A'a ba wai haka bane. Ai na faɗa muku duk yadda ta kama kai haka ya kamata yi. Wannan shine maganan gaskiya kenan. Mai gida da wata shegiyar ce kake waya? Da wata shegiyar nake waya? Da wata shegiyar ce kake waya? Da mamanki muke waya babaki. Mama ta wace kenan shegiya? A'a to ai ke kika faɗi saboda ai kawai zargi ko da yaushe ki dinga magana wannan. To shine zaka ce mama na kai tsaye ba wani irin abin nan? Na ma fasa cin abincin nan. Ha ba ta Allah.